Idan har kana amfani da wayar hannu, matso kusa. Wannan sakon da ku yake, Hukumar NCC wato Nigeria Communication Commission ta fitar da wata sabuwar doka ta inda duka USSD code wato code din waya zai zama guda daya. MTN idan zaka duba account number din su kana sa *556# hash. Glo #124# hash. Airtel *123# hash. Wannan abun NCC take so a tattara shi a daina. A koma waya daya saboda ta fuskanci cewa mutane suna shan wahala. Ku biyo cikin shirin nan domin ganin lambobin da aka mai gurbin su da wayancin tsofaffin. Da kuma ƙarin bayani akan wannan sabon tsarin wanda zai tattare dukkan lambobi na USSD zuwa abu daya. Kamar kullun sunana Salim Salisu daga tashi Salim Fotek. Idan yau ne farkon zuwan ku, shafi kuma ta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun follow, sannan ku yaɗa wannan shirin domin mutane da yawa su karu. Jazakumullah. Kamar nan ne na fara mana bayani dazu. Hukumar NCC na kokari ta ga cewa ta sauƙaƙawa 'yan Najeriya amfani da layin waya. Da dama za ka ji mutane suna tambayar ka me kuɗin sayan data a layi kaza, me kuɗin sa kati a layi kaza, me kuɗin duba namba a layi kaza. Domin yin wannan sauƙin shi yasa hukumar NCC daga 17 ga wannan watan ta amince da fara amfani da waɗannan sababbin kuɗi sun. Ta yanda kowane layi idan dai ka san lamba idan dai ka san kuɗi din nan za ka iya amfani shi akan kowane layi. Ba sai ka je kana tambaye me na MTN, me na Airtel, me na Glo, me na Nine Mobile, me na Spectrum, me na Intel ba. Yanzu karanta wannan kuɗi sun domin gane su, ka haddace su saboda waɗannan su ne za ka dinga amfani da su. Ko kuma in ce shi ne abin da za ku dinga amfani da shi. Domin haɗa sabon layi da NIN number za ka danna *996# hash. Domin kiran customer care kuma za ka kira 300 sabanin wasu da suke da 180 wasu 125 da sauransu. Domin tsaida kowane service da kake amfani da shi, misali ka biya kuɗin callback ton kana so kuma abin ya ishe ka naira 50-50 nan za ka daina, kana so ka daina sai ka danna *305# hash akan kowane layi. Kuma na gaya muku wannan kuɗin zai yi aiki akan kowane layi. Kuma NCC ma na shirin daga ƙarshen shekarar nan da sa gaba ɗaya kamfanin kawai su yi disabling wato su daina amfani da nasu kuɗi sun sai dai wannan wanda ta fitar da shi. Domin duba balance sai ka danna *310# hash. Domin sa kati sai ka danna *311# hash. Domin duba balance zarata kuma *323# hash. Domin sharing data ko kuma sharing kuɗi na waya sai ka danna *321# hash. Waɗannan su ne sababbin codes ɗin da hukumar NCC ta yi darasu wanda kowa ya kamata ya haddace. Saboda idan ka haddace waɗannan babu ruwanka da sake tambayar wani, kuma kowane layi code ɗaya ne. A yanzu haka ma sun fara aiki. Kawai kullum sunana Salim Salisu daga tashin Salim Fotek. Kamar yadda zaba roƙon mu ku danna mu subscribe, share da like. Jazakumullah, sai mun sake dawowa a wani shiri na gaba.